Idan har kina son soyayyarki da wanda kike so ta samu dorewa ta ci gaba da haɓaka, ki zamo ke ce kadai a cikin tunaninsa, to ki kiyaye aikata irin waɗannan abubuwan gare shi. Na ɗaya, kada ki kuskure ki dinga kawo yabon wani ko ki nuna wani wanda ba shi bai na burge ki, kamar yadda ake iya samun waɗansu 'yan mata ke yin su fitar baki su dinga yabon abokin saurayi. Kash, yin hakan kuskure ne, dole ya ji ya kamu da kishi matuka. Idan baki san illar yin haka ba, to fa kenan hakan yana nuna cewa ya fi shi kenan a gunki. Na biyu, kada ki kuskure ki dinga roƙon abu kai tsaye daga gurinsa. Haka ne. Babu shakka kyautatawa a fagen soyayya wani babban jigo ne na ƙara danƙon kauna daga dukkanin ɓangarorin biyu, kuma shi ma saurayi ya san da haka, amma kuma ba zai ji daɗi ba a ce roƙonsa kike kai tsaye. Na uku, sauraron waɗansu samari na daban waɗanda watakila ma ba aurenki suke nufi ba. Na hudu, ki guji yi masa ƙarya. Ai ƙarya ka kan ma bai halatta ba, rusa komai yake, ba sai a harkar soyayya ba. To ai shikenan, wannan sako ne da ya zama dole a isar da shi don wanzarwa da masoya soyayyar. Sau da dama yar karamar faɗakarwa da tunatarwa mutum yake bukata sai rayuwarsa ta samu daidaita da seti. Wannan yar karamar nasihar kyauta aka ba ku ita, ba a bukatar komai daga gare ku, ba iya karawa gaba. Amma ku dan tsaya mana minti daya, yanzu abin da ake bukata daga gare ku kurin ku yi subscribe, ku yi like, kuma ku yi share. Yawwa, mun gode.